Barkanmu da sake kasancewa da ku a sabon shirinmu na labarin wasanni. Muna roƙonku da ku danna mana subscribe sannan ku yi mana share sannan kuma na like don mu samu ƙwarin gwiwan kawo muku sabbin labarin wasanni akai-akai a kowane lokaci. Da za ku ji cewa kocin Liverpool Jurgen Klopp ya bayyana cewa kaftin ɗinsu Ederson da ya jinyar makonni 3 sakamakon raunin da ya ji a cinyarsa a karawan da suka yi da Atlantico Madrid. A ranar da suke fafata da Atlantico Madrid, an tilasta wa kaftin ɗin Liverpool mai shekara 29 fita daga wasa gabanin kammala wasan, da Liverpool ta yi rashin nasara da ci 1-0. Dan wasan na tsakiya dan ƙasar Ingila ya buga wa ƙungiyarsa Liverpool wasa 34 a inda ya ci ƙwallaye 3. Kotun Liverpool ne ya sake mai jaddada cewa sun samu labarin 'yan wasa da dama ke fama da rauni a cinyarsu a gasar Premier, inda ya kwatanta da Harry Kane, amma inda yake bayyana cewa nasu bai yi tsanani sosai ba. Shi dai aka yi wa dan wasan Tottenham din Harry Kane takwaran Ederson a Ingila tiyata ranar 1 ga watan Janairu, kuma ana sa ran dai koma atisaye a watan Afrilu. Klopp ya kara mai cewa Ederson dai jinyar makonni 3 ko kusan haka, inda yake mai bayyana cewa ba su ji daɗi ba, inda yake cewa sai dai duk da haka sun yi sa'a, inda yake cewa cikin makonni 3 masu zuwa a Premier, Liverpool za ta fafata da West Ham United da West Brom da kuma Bournemouth, yayin da kuma za su buga zagaye na 5 na kofin fa da Chelsea da kuma Atlantico Madrid na 'yan 16 a wasan zakarun Turai.